Ma al'umma rukwanta sai jangwarzo a jihar Kano mu har yau muna gidan dan sarki. Ga tamburan zaki mai kashi daya, Dan sarki mai capacity tauraro a tsintsiya. Dan sarki Tumin zakar gida ka ture gwagwarmaya, Dan sarki Abdalla dan Abbas masu ado da gaskiya. Dan sarki Baba bugun kaya ba ka jure danniya, Dan sarki su ake labari a kwalliya. Dan sarki Shiga lafiya lau ka gama a lafiya, Dan sarki Sara da sassaka gamji ka yi juriya. Dan sarki Alfaharin mu dan sarki masu jam'iyya, Dan sarki kuke jihar Kano kuma ku ne Najeriya. Dan sarki Baba gunguman kirya mai wuyar hawa, Dan sarki kukin ci da ku ne tambarin ruwa. Dan sarki Dan mahassada dambu mai hawa-hawa, Dan sarki Baban Muhammadu ba ka raina yan uwa. Dan sarki Sakaran wajen da fita muka kai mu kokowa, bar dai sha gwagwarmaya tarwatsa yan asharuwa. Dan sarki Ruwan tsakar dare kayayya da karuwa, Dan sarki birnin jihar Kano ko kuka zama ganuwa. Dan sarki Ango na hajjiya Zainabu Abu Kainuwa, mama nake nufi da ba ta bari na a damuwa. Dan sarki Maman mai rabon alkhairi farar uwa, Dan ta sarki gara jinjina gunki uwa kamar uwa. Dan sarki Abba wane ke waƙar kaɗan ƙwarai, Dan sarki neman ka tamburan nan ka san da nisai. Dan sarki Abdalla dan Abbas jagora a tsintsiya, gwarzon shekara mu je ga waƙar ka sabuwa. an yi an gama al'umma rukwanta sai jangwarzo a jihar Kano mu har yau muna gidan dan sarki. Anya an gama al'umma rukwanta sai jan warzo a jihar Kano, mu har yau muna gidan dan sarki. An yi an gama al'umma rukwanta sai jangwarzo a jihar Kano mu har yau muna gidan dan sarki. To mu fara sa Allah al-musawwiru, Dan sarki mai isa da komai al-mutakabbiru. Dan sarki Yanda kai ba canji an taɓadiru, Dan sarki. daga bani hikima jalla na rera baitukan dan sarki. an yi an gama al'umma rukwanta sai jangwarzo a jihar Kano mu har yau muna gidan dan sarki. Kai dubin salati gunsa maza gudu, Dan sarki jarumin da ya karya maza a Ohudu. Dan sarki Sana da ahalai da sahabbansa sai ido, Dan sarki. hanyar su na rike sannu a sannu zana taka mataki. an yi an gama al'umma rukwanta sai jangwarzo a jihar Kano mu har yau muna gidan dan sarki. To mu je zuwa kwanki sha'aran gaba, Dan sarki mai gidan mukafi su yawa na al'umma. Dan sarki Kusan da kai kira jagoran mu an gama, Dan sarki. birni da ƙauyuka za mu fito da tambura dan sarki. an yi an gama al'umma rukwanta sai jangwarzo a jihar Kano mu har yau muna gidan dan sarki. Abdalla dan Abbas ka sassai ta jam'iyya, Dan ka sarki daga darajar APC a nahiya. Dan Duk sarki inda kai muna nan bayan kaman tsaya, Dan a sarki. Kano da kewaye jam'iyyar ka ce take da masauki. an yi an gama al'umma rukwanta sai jangwarzo a jihar Kano mu har yau muna gidan dan Ka daga sarki. da nasara dan mu mai hawa uku, Dan yan sarki hasadar kaɗan sarki sun shiga uku. Dan Mai sarki san karo da kai ya saka kansa kurkuku, Dan sarki. sakaran wajen da fi kai ka sha gaban su baba sadauki. an yi an gama al'umma rukwanta sai jangwarzo a jihar Kano mu har yau muna gidan dan sarki. Yau ta kai ake tauraron jihar Kano, Dan sarki makanikin siyasar birnin jihar Kano. Dan sarki Sha'anin ka mai gida alfarin jihar Kano, Dan sarki. ko kai muke Abdullahi dan Abbas dan sarki. an yi an gama al'umma rukwanta sai jangwarzo a jihar Kano mu har yau muna gidan dan sarki. Ango na hajjiya Zainabu na ya ba maka, Dan sarki mamar mu Allah karo girma da ɗaukaka. Dan sarki Maman sa burin muki zarta maka, Dan sarki. kike wa al'umma Allah zai nufa ki taka mataki. an yi an gama al'umma rukwanta sai jangwarzo a jihar Kano mu har yau
ne baban abba duniya, Ganduje mai kanawa ku ne Najeriya. Allahu ya nufa yau kai ne da jam'iyya, a ƙasa da kewaye yau ku ne kuke zuwa a ji sauki. An yi an gama al'umma rukwanta sai jangarzo a jihar Kano mu har yau muna gidan dan sarki. Senate President gaishe kamaliya, barka da kokarin ku na gyaran Najeriya. Sanata Barau da ku yanzu muke ta tutiya, tauraro waje zuwa sannu za ka kai ga mataki. An yi an gama al'umma rukwanta sai jangarzo a jihar Kano mu har yau muna gidan dan sarki. Sarki Media Forum mun yaba muku, kuna ta kokari dole na jinjina muku. Farko na satiya mai karfafa muku, baban gida amanar dan sarki jinjina. Aminu Sidiri mangada na yaba maka, bayas ciyaman dole na ƙara jinjina. Ali kyauta tilas in maka tambura, sakatare janar ka jure gwagwarmaya. Hajiya Hadiza giwar mata mu je zuwa, na gaida kyau malli da kinci lafiya. Da Aisha Ismail na yi jinjina, Aisha amanar mama mu kara dangana. Mai shinkafa ne maka jinjina, Alhaji Adamu dan bana na yaba maka. Musa Ahmad dole na jinjina maka, Aminu Oransi na jinjina maka, Jamilu Abubakar gama na jinjina maka, Musa iyalai dole na maka tambara. Abdul Basu Sheka sunanka na saka, dan sarki Media Forum kungiyar gidan dan sarki. An yi an gama al'umma rukwanta sai jangarzo a jihar Kano mu har yau muna gidan dan sarki. Zan sanya aya waƙar mazanjiya, abu ba wani da waƙar jigo na jam'iyya. Abdullahi dan Abbas zaki sha gwagwarmaya, gama da lafiya muna nan